da mu. Saboda haka duk wanda ya yi wannan biki na St. Valentine farko dai ya raya al'adan kafirai, ko Allah zai tuhume shi akan haka din. Sannan ya taimaka wajen yaɗa zina, sannan ga cututtuka da suke yaɗuwa a dalilin waɗannan ayyuka na harkoki na zinace-zinace. Saboda haka St. Valentine da ire-iren su ba ruwan musulmi da wannan. Ɗaya kenan. Na biyu ko na uku, wasu suna cewa Eidul Hub. Me wannan kuma? Eidul Hub, wai idin soyayya. Musulmi na da wani idi ne da ya wuce idi babba da karama da kuma idin sati-sati juma da muka sallata yanzu? Ba mu da wani idi. Shi kansa wannan suna Eid zalunci ne. An zalunci kalmar idi. Saboda haka musulmi dan girman Allah kada yi wannan abu din. Yawwa. Saboda haka baya halatta musulmi in ya sabi Allah, ya goyi bayan shedan, ya yi bankwana da karantarwar manzon Allah, ya yada fasadi, ya kuma taimaka ma arna su ƙara samun galaba a kanmu, to kaga ba shi da baki magana cewa ai ba mu da tsaro dan baka tsare ba.